Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi Bola Tinubu da watsi da jama'a duk da kuncin da ake ciki. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya ciciki Tinubu ya ce baya damuwa da halin da gwamnatinsa ta jefa jama'a a yau. 'Yan Najeriya sun fusata bayan kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ƙara farashin litar fetur da yake sayar musu a faɗin ƙasar nan. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sa wa shugaban ƙasa Bola Tinubu laƙabin T-Fen bayan an samu ƙarin farashin fetur. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya zargi shugaban ƙasar da buris da halin da jama'ar ƙasar nan ke ciki biyo bayan ƙarin farashin fetur. Atiku ya soki ƙarin farashin fetur. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ƙare-ƙaren farashin fetur babu tsari ne ya jefa mutane cikin wahala. Atiku Abubakar ya ƙara da cewa tun da fari yadda gwamnatin Bola Tinubu ta ɗauko maganar tallafin man fetur aka fara samun matsalar tattalin arziki. Tinubu bai damu da talaka ba a cewar Atiku. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce yadda gwamnatin tarayya ke tafiyar da ɓangaren fetur ya jefa jama'a cikin wahala. Amma ya yi takaicin yadda a gwamnatinsa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke nuna halin koyin kula da wahalhalun da jama'a ke fuskanta a cewar Atiku.